A ƙarshe dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gane cewa fa ya riga ya kira ruwa babu lema, wato ya tafka babban kuskure na kisan shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei, duba da abubuwan da suka faru a wannan jana'izar tasa. Wato hikimar ƙasar Iran kenan ta shirya wannan gagarumar jana'iza da aka ce irin ta karo na farko kenan da aka taɓa yi a faɗin tarihin duniya. Misali, an ce an samu ziyartar ƙasashe sama da guda 100, shugabannin ƙasashe, prime ministers, manya-manyan mutane daga ƙasashe, sarakuna da sauransu, sun zo ƙasar Iran, sun yi bankwana da shugaban juyin juya halin ƙasar Iran, kama daga musulmi da waɗanda ba musulmi ba, al'ummar duniya dai gabaki ɗaya. Haka zalika miliyoyin mutane sun halarci wannan jana'iza, al'ummar ƙasa kai ka ce gabaki ɗaya ba ma mutum ƙwaya ɗaya wanda bai halarci wannan jana'iza ba, wanda hakan ya matuƙar girgiza shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, ya fara shakku a ransa, wai dama haka al'ummar ƙasar Iran ma suke ƙaunar wannan shugaba nasu? Wanda wannan abu ya ba shi mamaki, yadda ya ga ana ta ci gaba da jimami, kuma duniya tana ta abin nan ɗin alhinin mutuwar wannan shugaba da kuma bankwana da ake yi da shi. Wato wannan ya nuna cewa mafi akasarin mutanen da ya gani suna wannan alhini fa yanzu maƙiyan ƙasar Amurka ne, maƙiyan ƙasar Yahudu ne, kuma shi kanshi maƙiyansa ne. Domin duk wanda ya ji daɗi da kisan da aka yi ba zai halarci wannan jana'iza ba, ba zai kuma nuna damuwarsa kan abin da ya faru ba. Amma ko duk wanda ya halarta yana ɗaya daga cikin wanda bai ji daɗin abin da ƙasar Amurka ta yi ba kenan. Wannan ya sa shugaban ƙasar Amurka ya fahimci cewa fa lallai ilahirin waɗannan ƙasashe da mafi akasarin shugabanninsu da al'ummar duniya suna ƙyamar ƙasar Amurka bisa wannan mummunan aiki da ta yi, wanda kuma kun san duk abin da yake na tarihi ya riga ya shiga tarihi, ko bayan shekara 1000 za a ɗauko a faɗi, a haska, a faɗi ga yadda lamarin ya kasance. Wannan shi ne nadama ta farko da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fara yi game da wannan katobara da ya tafka shi da ƙasar Yahudu. Wato irin wannan salo da ƙasar Amurka take amfani da shi, wato baƙin salo ne, mummunan salo ne. Jama'a suna ganin ƙasar Yahudu ita ce kan gaba gurin cin zarafin al'ummar musulmi a faɗin duniya, amma ina muku rantsuwa da Allah, a zahiriya babu maƙiyar ƙasashen musulmi kamar ƙasar Amurka. Sai ka yi lissafi mai zurfin gaske za ka fahimci haka. Ita kanta ƙasar Yahudun waye ya kafa ta? Ƙasar Amurka ce. Da bazawarawa take rawa, da ƙasar Amurka take rawa. Duk wata ƙasar musulmi a faɗin duniya su waye suka fatattaka ta, suka kacaccala ta, bayan sun fita daga ƙasar suka ƙi bari a zauna lafiya, suka bar ƙasar cikin yaƙe-yaƙe? Ƙasar Amurka ce. Wato su ne maƙiyan addinin musulunci na farko, su ne maƙiyan al'ummar musulmi, kuma su ne suka tsaya kai da fata ba za su taɓa bari kan al'ummar musulmi ya haɗu ba. Wannan shi ne gaskiyar da ya kamata al'umma su fahimta. Ina mugun baƙin ciki da takaici ta yadda wai yau a samu musulmi har suna jin su raba kai a kan Amurka ko wata ƙasa da take yaƙar ƙasar Amurka. Abin nan yana ban mamaki. Ku duba sauran ƙasashe irin na musulmi da sauransu a tarihi na baya, wanda suka taimaka aka ragurguza su, wasu kuma suka zo suka ɗauko makaman yaƙin da kansu suka ma shugabannin ƙasar sharri, suka je suka kashe shugabannin ƙasar, suka fatattaka ƙasar, suka sace musu dukiya. An ga yadda suka yi a ƙasar Iraki, Saddam Hussein, haka aka mai sharri, yayi ta bayani yana bai da makamin ƙare dangi, suka ce ƙarya ne yana da shi. Suka shiga wannan ƙasa, suka fatattaka wannan ƙasa, suka hallaka shi, suka sace gwalagwalai, suka kwashe man fetur ɗin ƙasar. Haka suka yi amfani da Gaddafi. Aka zo aka ce ai Gaddafi dictator ne, azzalumi ne, cutar da mutane yake yi. A lokacin mulkin Gaddafi, 'yan ƙasar Libya bambancinsu da 'yan aljanna kawai su suna duniya ne. Domin duk wani abu na ni'ima babu ƙwaya ɗaya wanda ba sa samu. Gidan kwana, farashin man fetur, ilimi, ba sa cikin fatara ko talauci ko tashin hankali na ta'addanci ko na abu makamancin haka. Suna cikin mafi maƙuran ni'ima da Allah ya musu. Wallahi aka zo waɗannan mutane marasa tsoron Allah, haka suka ce wai ai wannan mutumin mulkin mallaka yake yi, ya ƙi yadda a yi demokaradiyya, shi da 'ya'yansa da zuri'arsa ne kawai suke ci gaba da mulkin gado da sauransu. Suka zuga al'ummar ƙasa, kuma suka taho da sojoji da machineries, foreign machineries, aka shiga wannan ƙasa, aka samu taimakon marasa tsoron Allah da waɗanda ba sa gode ma ni'imar Allah a cikin ƙasa, suka ga haka ne bari mu kawar da shi, mu sa
mulki na zamani modern democracy a rinƙa caccanza shugabanni. Aka fatattaka ƙasar, aka kacaccala ta, aka kwashe abin da ya mallaka, aka destabilizing ɗin ƙasar har yau ƙasar Libya ya take. Shin wai waɗannan mutanen alheri suke zuwa ma da mutane ko sharri ko bala'i? Wai yaushe mutanen duniya za su hankalta ne? Ni ina mugun mamaki da ta'ajibin daƙiƙin mutum mara ƙwaƙwalwa ya ga waɗannan mutanen sun tunkaro wata ƙasa ya rinƙa tunanin alheri suka zo kawo wa wannan ƙasar. Kai wani irin mutum ne, ba ka bin tarihi ne ko kai ƙwaƙwalwarka wani abu ne a ciki na rashin kan gado da rashin lissafi? Idan da kana bin tarihi sai ka je ka kalla wace ƙasa suka taɓa kai ma tallafi ya tabbata tallafi suka kai mata abin alheri ne. Ga shi ne yanzu sun je sun kai tallafin ko sun je da sojoji sun kawar da masu zalunci a ƙasar, sun shimfiɗa wani adalci da yanzu ƙasar ta miƙe, ake moran demokaradiyya, ake moran albarkatun ƙasa. Babu ƙasar, duk ƙasar da suka je suka shiga suka fita to ƙasar ta mutu kenan har abada, ba za ta taɓa dawowa daidai ba. Sai sun yi kace-kace da ita, sun ruɗa ta, sun kwashe komai, sun bar 'yan iska da makamai a hannunsu, ya zamana yau gwamnati na da iko, gobe 'yan ta'adda na da iko. Wai kuma yau irin waɗannan ƙasar ce za ka ga sun tunkaro wani yanki, suna ƙoƙarin tarwatsa wannan yankin, har ka rinƙa wani lissafi kana so ka yi manipulating ɗin abubuwa, kai ƙoƙarin nuna kana goyon bayan su ko wani abu makamancin haka. Kai, wato ɗan adam wani lokaci Allah ne kawai ke iya hukunta shi ya mai uƙuba daidai da halinsa, amma son zuciyar da al'umma take fama da ita, abin yana ɗaure min kai, yana ban mamaki. Abu ya faru sau ɗaya, ya faru sau biyu, ya faru sau uku. Jama'a an je Iraki an kwatanta wannan abin, an je Afghanistan an yi wannan abin, an je Libya an yi wannan abin. Wani ƙasa ce kuma take so ta zama muku darasi akan a gabas tsakiya akan irin abubuwan da waɗannan mutane suke yi? Wannan shine salonsu, wannan shine tsarinsu. Duk wani mutum da kaga mutanen nan sun bi shi za su tarwatsa ƙasar shi, to wallahi kar ka tsaya raba ɗayan biyu, mutumin kirki ne, shi ne asalin wanda ya cancanci ya jagoranci al'ummar ƙasarsa. Wannan shi ne na gaskiya. Abin da ya faru a ƙasar Iran fa, the same method ɗin da suka yi amfani da shi a Iraƙin da Libyan da Afghanistan ɗin, shi ne yanzu aka zo za a yi amfani da shi. Aka ce waɗannan dictators ne, wannan regime ɗin ai sun daɗe suna mulkin kama karya, ya kamata a canza su. Wannan shi ne muradin ƙasarsu. Aka fara yunƙurin kashe shugabannin, sun ƙi kasuwa, an kashe, amma tsarin ƙasar ya ƙi rugujewa. Sun rasa yadda za su yi da al'ummar ƙasar, har shi ne ta kai ga wannan matakin. To haka suke yi. Mutane wani lokaci sai abin ya faru a zahiri a kansu suke ɗan gane cewa fa da gaske mutanen nan maƙaryata ne, amma duk abin da suka faɗi a faɗin duniya sai mutane su rinƙa yadda. Musamman ka duba abin da ya faru a nan Najeriya. Yanzu Kiristoci, wato ni ban taɓa ganin, a yi haƙuri Kiristoci na 'yan Najeriya, ƙwaƙwalen wasu daga cikin Kiristocin Najeriya akwai ayar tambaya a kansu. Su ban ma san me irin a cikin zukatansu ko a tunaninsu ba, kansu irin akwai buƙatar a tsaya a ringa musu wasu bayanai da za su ringa fahimtar su ba ma su san me suke yi ba. Na farko, ƙasashen da suke goyon baya a faɗin duniya a madadin wakilansu, ba ma addinin suke yi ba, ba ta addinin su suke ba. Yanzu misali za ka ga duk lokacin da aka ce ana wani rikici tsakanin ƙasar Yahudu da ƙasashen musulmi, wai sun je sun tsaya kai da fata, wai suna goyon bayan ƙasar Yahudu. To su ƙiyayyar da ƙasar Yahudu ma take ma addinin su ya fi ƙiyayyar da musulmi suke ma addinin Kiristanci. Domin shi musulmi ba ma ƙin mabiyin addinin Kiristanci yake yi ba, kiran shi yake yana zo ka shigo addini na ka tsira. Shi ne kiran da musulmi yake mai. Amma fa su Yahudu ba za ka shiga addininsu ba, ba ka da hurumi a cikin addininsu, kai ba jinsinsu ba ne, su ba sa buƙatar ka, kai ba ɗan jinsinsu ba ne. Sannan addininka kuma ba su yarda da shi ba. A ƙasarsa aka saukar da addinin Kiristanci, amma na gaya muku ka zo ka ce za ka yi ma ɗan ƙasa wa'azi a kan addinin Kiristanci, shekara 2 ne a gidan yari za a danƙe ka a kai ka. Ba a ma ɗan ƙasa wa'azi a kan shiga wannan addinin. Ka isa ka raba mutum jinsinsa da addininsa na gado na kaka da kakanni? Su addininsu nasu ne, na jinsinsu ne na kaka da kakanni, ba za su bar shi ba, kuma ba za su shiga naka ba, kuma kai ma ba sa son ka a cikin nasu. To amma wasu daƙiƙai wasu sai su rinƙa jin wai waɗannan su ƴan uwanmu ne, su ne ya kamata mu goyi baya, duk da ku ɗin ba sa son ku, ba sa son addinin naku. An ga abin da ya faru a Lebanon, da suka ringa amfani da gatari suna sare gunkin Jesus ne ko menene abubuwa makamancin haka. Amma mutanen nan saboda ƙwaƙwalansu ko meye a ciki, su abin da suke goyon baya su dai waɗancan, saboda su gabaki ɗaya rayuwarsu an gina ta ne akan ƙiyayyar musulmai. Haka zalika ƙasar Amurka. Su fa ƙasar Amurka in ka je ka kalli majoritin al'ummar ƙasar Amurka ma 'yan ba addini ne, ba za su yi addini ba. Su ba ta Kiristanci suke ba, sai ma yarda da Jesus ba. Coci gashi nan a Amurka ba zuwa ake ana ibada a cikinta ba. Wasu ma sai da musulmi ake su je su mai da ita masallaci su ringa sallah a ciki. Amma a haka za ku ga suna goyon bayan su.
Wato su abin da na fahimta ga irin mabiya addinin Kiristoci na Afirka, in dai kawai kai ba musulmi bane to kai nasu ne. Wato kai ko da kai ba Kirista bane, ko bautar gumaka kake, ko in dai kai baka cikin musulmai, to kai nasu ne, su a irin ƙwaƙwalensu kenan. Kuma ba su san cewa babu addini a faɗin duniya ƙwaya ɗaya da yake daraja addininsa ba kamar musulunci. Domin wanda kuke ce ma Allah, su kuma a gurin musulmi ba za ka kasance musulmi ba sai ka yarda annabin Allah ne, kuma in ka zage shi ka yi ridda. To irin wannan kara ma da addinin musulunci ma addinin Kiristanci ba sa kallon musulunci mafi kusa da addininsu. Amma su kuma waɗancan fa ba su yarda da addinin naku ba, ba su yarda da annabin naku ba, ba kuma sa son ku shiga addininsa ba, su kuma ba su shiga addininku ba. Wannan shi ne matsalar mabiya addinin Kiristoci. Su kuma musulmai, wasu daga cikin musulmai, ‘yan uwan musulmai, wato su kuma lamarin nasu ya fi ma na wa'incan zafafa da girmama game da tunaninsu da abubuwan da ke cikin ƙwaƙwalwarsu. Su kuma ga su musulmai ne, amma kuma bambancin aƙida ya sa suna jin cewa da su goyi bayan mai aƙida kala kaza, kai ba fa ana maganar ka goyi bayan Iran ko mai yaƙi da ƙasar Amurka ba ne ma a babin aƙida. Ka ƙaddara wanda yake yaƙar ƙasar Amurka ba ma musulmi ba ne, to yanzu ka zo ka ɗauko girman sharrin waɗancan ƙasashe da manufofinsu a kan musulunci da ƙasashen musulman duniya, ka ɗauko manufar waɗannan. Ko da a ce ƙasar Iran tana da wata mummunar manufa a kan ‘yan uwanta musulmi, to a ɗauko, abin da nake cewa shi ne a ɗauko girman mummunar manufar ƙasar Yahudu da ƙasar Amurka a kan musulunci da musulman duniya, sai a ɗaura a kan tebur, sai a ga su waye suka fi mummunar manufa. To in kana da hankali, ai wanda yake da ƙarancin mugun nufi a kanka, shi za ka mara ma baya idan ana wani ɗauki ba daɗi da kake ganin cewa ana fata ɗaya nasara a kan ɗaya. To ni yanzu a faɗin duniyan nan a ce waccan mutanen sun ruguje, ai duniya ma ta zauna lafiya, ba za ku ƙara jin ana yaƙe-yaƙe a faɗin duniya ba. Yau waɗannan mutanen a ce daularsu ta rushe, wallahi Gabas ta Tsakiya yanda ka san yanzu aka gina sabuwa haka za ta zauna lafiya, babu sauran yaƙe-yaƙe, al'umma za ta zauna lafiya, duk wani rikice-rikice a faɗin duniya wallahi tallahi sai ya zo ƙarshe. Saboda dama duk wani fitina su suke kunna ta, kuma su zo a matsayin su ne maganinta. Me yasa duk sauran ƙasashe ‘yan uwansu idan wani saɓani ya haɗu za su je su yi harkar diflomasi a sulhunta cikin ƙanƙanin lokaci, kaga abin yaƙi an ƙi yadda ya escalating ya zama yaƙi. Kuma su ba za su taɓa yadda su shiga yaƙi tsakaninsu da wata babbar ƙasa sa'arsu ba wadda za su ɗauki ba daɗi da suka san za ta iya illata su ba. Sai dai su je su haɗa faɗa ko kuma su je su takali ƙaramar ƙasar da suka san sun fi ƙarfinta, su zo suna kafan kama suna nuna su ne number one super power a faɗin duniya. Ƙasashe guda nawa ne suka tsokale musu ido? Akwai China, akwai Rasha, akwai takun saƙa na tattalin arziki, akwai takun saƙa a fannoni da dama na neman iko a faɗin duniya. Ku yi yaƙi da su mana. Ba za su yi ba, saboda sun san me zai biyo baya, amma da zarar sun ga wata ƙaramar ƙasa suna so su ci ganima a wannan ƙasar, za su zo su haddasa chaos, su zo su faɗa ma wannan ƙasar da yaƙi, su tarwatsa ta, su yi ta fankama mu ne na number one super powers. Haka suke yi. Su kuma ƙasar Yahudu kamar a irin ‘ya'yan masu kuɗi ne, ‘yan iska marasa ƙarfi. Irin za ka yi faɗa da ɗan talaka, ka sa a ɗaure mai ido, a ƙulle mai hannu, kai ta dukan shi. To haka suke zuwa su matsa ma ƙasar Amurka ta ƙwace makaman mutane, ta hana su tara sojoji, su kuma su zo su takale ta faɗa, su ta harbo makamai suna kashe su ba yadda za su yi, saboda su ba yadda za su yi su kare kansu. To wannan shi ne tsarin da suke ciki ba. Ni a irin fahimtata da abubuwan da nake kallo a faɗin duniya, idan ka ga mutum tunaninsa yana da ɗan rauni akan wai duk wani mutum a faɗin duniya da zai yaƙi wa'yancan mutanen ya goyi bayan shi, to na farko akwai na ɗaya daga cikin wanda aka yi brainwashing ɗin shi, aka ruɗa mai tunani, bai fahimci yadda aka yi kawo chaos a cikin al'ummar musulmi ba, ko kuma bai da masaniya ko ilimi ko misƙala zarratan akan abubuwan da suke faruwa a ƙasashen duniya da kuma abubuwan da waɗancan mutane suke so su cimma. Ni kawai iya tunanina kenan. Amma dai na san insha Allahu bayanai filla-filla za mu ci gaba da yi insha Allahu. Masu bibiyanmu suna fahimta, kuma muna nan muna ƙara ƙoƙari gurin expanding ɗin kafafunmu da nemo wasu hanyoyi da za mu ƙara bunƙasa al'amura, mu shigo da mutane da dama masu ilimi a kan wannan fannoni, su rinƙa mana sharhi domin mu ƙara ilimi, mu ƙara fahimtar yadda abubuwa suke a faɗin duniya. Komai da kaɗan ake farawa, kamar yadda muka fara da wannan sharhin, insha Allahu nan ba da daɗewa ba za mu ƙara girmama abun, mu gayyato mutane masu ilimi, masu sani sosai akan wannan harka ta siyasar duniya, mu rinƙa yi tafiya tare da su. Insha Allahu akwai buƙatar al'ummar musulmi a wayan musu da kai, a faɗaɗa wannan ilimin,
a faɗaɗa waɗannan bayanan, a rage kaifin muguwar ƙiyayya da gaba a tsakankaninmu, ta yadda ko da a ce haɗin kai muka samu na rage ƙyamar junanmu da faɗa a tsakaninmu, wallahi wata gagarumar nasara ce muka samu. Kamar misali, abin da muke so ya faru shi ne, yanzu ai nan yankin arewa ne, akwai musulmi, akwai kirista, akwai wanda ma ba su da addini, amma ga fitintunu nan na kashe rayuka suna ta addabarmu. To yau a ce an samu wani haɗin kai na al'ummar wannan yanki da za su rinƙa ƙoƙarin yaƙar masu ƙoƙarin kawo mana matsaltsalu a wannan yankin, kun ga wannan ai ba ƙaramin ci gaba ba ne. Kun ga wannan ba abu ne da yake buƙatar a ce sai kai musulmi ne, ko sai kai kirista ne, ko kai sai ɗan aƙida kaza ba ne. A'a, wannan matsala ce da ta addabi ɗan adamtaka na yankin arewacin Najeriya. Ya za a yi al'ummar arewa su haɗa kai su tunkari wannan ƙalubale, a bi kowa a zauna lafiya, kowa ya je addinin shi, kowa ya je harkokin shi. To kusan a ce a samu irin haka a fa tsakanin al'ummar musulmi ba ƙaramin gagarumar nasara ba ce. Ko da a ce kai baka ce dole sai ka shigo aƙidata ko na shigo aƙidarka ba, ko sai na bar ko sai ka bar addininka ba, ko na makamancin haka, a ce an samu fahimtar a yanzu ni ba zan yaƙe ka ba, kuma ba zan taimaka a yaƙe ka ba, kai ba za ka yaƙe ni ba, kuma ba za ka taimaka a yaƙe ni ba. To wannan kaɗai ma nasara ce. Iya a samu haka nasara ce. Yanzu a Gabas ta Tsakiya a ce ƙasashen Larabawa su ce to daga yau ba mu yarda a kafa wani sansanin soja a ƙasashenmu ba na ƙasashen kafirai. Ba za mu taimaka a yaƙi wata ƙasa 'yar yankinmu ba, ko da ƙasar nan ba ta musulmi ba ce, amma tun da a rukunin yankinmu take, muna so rukuninmu na Gabas ta Tsakiya ya zauna lafiya, ba za mu taimaka a yaƙe ta ba, kuma ita ma ba za ta taimaka a yaƙe mu ba. Don girman Allah mutanen nan ba za su samu nasara ba, ba za su zauna lafiya ba. Sannan kamar yadda ƙasar Yahuda ta tasa ƙasar Falastin tana nema sai ta ƙarar da su ce to mu wannan yankin namu ne. A zo dole sai an yi sulhu, an yarjejeniya, an dakatar da wa'incan daga cin zarafin wa'innan, a zauna lafiya, a yi wasu sharuɗa, a daina wannan abin har abada kawai. Ba shi kenan ba? Period. Very simple task. Amma mutane 'yan son zuciya za ka ji an fara maganganu kala daban-daban. Jama'a kullum ina ce muku akwai maganganu a bakina, akwai buƙatar mu faɗa su, mu zauna mu yi tattauna, mu ƙara wayar da kan juna, domin mu san yadda za mu rinƙa ba wa junanmu shawarwari, mu amfani addinin musulunci da musulmai da kuma yankunanmu. Jama'a nan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.